Ina jin tsoron talauci a rayuwata. Ai ta addu'ar buga wayannan kuɗin. Kar fa saboda talauci ya tunkaro ka fa ka zabi kuɗi a kanmu. Sha yanzu magani yanzu. Ai ta buga dala Allah ya ta mala. Me na sama ya ci ballantana ya ba na kasa. Making money isn't hard in itself. What's hard is to earn it doing something worth devoting one's life to. Al-Amin Movies presents Ruma. Ita kadai za mu samu ta kai mu wajensa. Na rantse da Allah, da wallahi ba. Kin shi dole ne sai ya mana. Ko da zai mutu. Sha marar hankali. Their eyes are bigger than their stomachs. Ruma, they have more curiosity than understanding. Ruma. Idan har ba zai zama da damuwa ba zan hada ka aure da ita. Ai kenan. Wallahi akan na aure mutumin nan wallahi wanda na kashe kaina. Wallahi. Ruma. Alhaji zan so a tawo min da karan sigari guda daya. Ina da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasan tun da ka koya min bana rabuwa da ita. A'udhu billahi minash shaitanir An almajiri is their money-making machine. Grab the drama as it unfolds in Ruma. Ruma ki tallafi bakonki, ki bani masauki in zauna. Ni banda masauki da na duba, amma kasar Allah da girma. Daga nesa nake na sha tafiya Ruma, hawa halce nake alamun gajiya na sha fama. Tallafin ki nake so taimaka min da tabarma, kuma za na yi murna in kika kashe kishi da ma. Ki yarda cikin ranki na zauna. Rigar haƙuri jikin ka maida. Ruma. Ni da ba dan siyasa ba kuma a ce ina magana da kar a ce ina magana da karuwai. Duk duniyar nan babu wanda zai iya sai kai. Na fita ni na aji na tuba ai. Aikin buga kuɗi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sun yi mata kofar rago sun sa ta baro tahunar tsoho a dawa. Ruma. Tarkon angulu sai da kashi sun hada ta da dan kwalisa dan su cuce ta. Ruma. Rai bai huta ba wai karuwa ta ga dan masaka. Ruma. Mashaji ne. Masu cin kuɗin halaka. Kaga illan neman karuwai ko? Irin ta gida ko? Da alama ke ce mahaukaciyar. Ka sa mata anko mu tafi da ita. Executive producer S.S. Masaje. Producer Babangida Hamza. Story and screenplay Nasir Adam Sali. Ruma. Directed by Ali Gumsa. Ruma. Hitting your screen soonest.